Ga yadda zaka gane menene ke aiki da kuma menene baya maka aiki duk a cikin Facebook Insight. A kasuwanci na zamani ko content creation, dole ka san menene ke aiki da kuma menene baya yi maka aiki. Wannan yasa Facebook Insight ke da matukar muhimmanci. To me ake nufi da Facebook Insight? Facebook Insight wani sashi ne na Facebook da ke nuna maka game da yadda mutane ke mu'amala da content ɗinka. Misali kamar likes, comment, viewers, shares da kake samu kai da marriage. Wannan shine Facebook Insight a takaice, kuma yana da matukar muhimmanci kana leƙawa ko da a sati sau ɗaya ne. Ga abubuwan da zaka lura da su a Facebook Insight ɗinka. Na ɗaya, reach, yawan mutanen da suka kalli posting ɗin naka. Na biyu, engagement, yawan mutanen da suka yi interaction kamar likes, comment, shares. Na uku, audience, age and gender, yawan maza ne ko mata da kuma shekarunsu, domin yana da matukar muhimmanci. Na hudu, top performing post, wato post ɗin da suka fi samun karbuwa. Na biyar, active time, wato lokutan da followers ɗinka suke online. Yana da matukar muhimmanci wajen posting. Ka duba Facebook Insight ɗinka yanzu. Kada manta da liking, comment da shares. Mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.